ku yi subscribe domin jin daɗin ku. Wannan shine a fanna, wannan kuma farbatan ma. Su ne iyayen Ramnandan, ga Ramnandan nan. Dole jami'in zabe ya yi aiki ba tare da karkata ya zuwa tsagin kowace jam'iyya guda ɗaya ba. Amma mu ya nuna mana wariya ta hanyar karkata zuwa ga jam'iyyar da aka sawa sunan babansa. Wannan ne yasa yanzu ake hasashen cewa jam'iyyar ita ce za ta ci. Yalla bai, ni abu dai kawai nake roƙonka. In dai har jam'iyyar babansa na cikin takara to gaskiya ban ga dalilin kasancewarsa jami'in zabe ba. Ya haƙuri yalla bai, shi yasa nake roƙonka cikin ladabi da a tuke shi daga kan wannan mukami nasa, a soke wannan zabe da aka yi, sannan a zartar za a sake sabon zabe. Dan Allah roƙo nake da a kare demokradiyya. Mallara me ba sun ka akan wannan? Ku duba kun da dakina. Waɗannan su ne iyayena. Kenan su waɗannan ba iyayenka ba ne? A bisa doka, waɗannan su ne iyayena. Kawai abin da nake so ka amsa ne ko a, ka bar wani batun cewa waɗannan su ne iyayena na doka, su ne iyayena na katin Adar, su ne iyayena na jikin katin ƙasa da sauransu. Sai maimaita magana kake ka faɗa ka maimaita. Yalla bai, dukkan wata hujja da ta alakance ni za ta nuna cewa su ne iyayena. Kai Yasin, Malam Mofi, ka tabbatar da cewa su waɗannan da ke hoton nan su ba iyayenka ba ne. Akan me zan tabbatar da hakan? Ba dole ba ne. Dole sai kai. za ka yi. Wannan gagarumar tuhuma ce. A fanna dai sak kamannin ku iri ɗaya ne da shi. Dole ka ba mu tabbaci. To yalla bai, ai shi ya rasu. Baba baka tana nan ba? Ina nufin matar shi wancan. Waye wannan? Mijina ne. To shi kuma wannan fa? Ɗana ne. To yanzu ne za ka ce? Yalla bai, ita ɗin tana da larura kwakwalwa. Yalla bai, a dokance maganganunta ba abin dogaro ba ne. Yalla bai, a yi gwajin kumbaita, za mu san gaskiya. Kwarai, wannan ya wajaba. Idan har gwajin kumbaita ya tabbatar da cewa ita mahaifiyarka ce, doka za ta fahimci wannan a matsayin gaskiya. Ka sani ba? Yalla bai. A yi shirin gudanar da gwajin kumbaita a kansu da ita da shi dukansu. Kafin na sanya ta a ƙarƙashin kulawar gwamnati. Sai ta kare ma, sai ta kare wa kowa. Idan wannan bidiyo ya birge ku, ku yi subscribe ku yi like. Idan kuma ya birge ku, ku faɗi ra'ayinku. Shin kuna so a dinga kawo muku shi ko kuma kaka? Idan ya burge ka sai ka yi comment, ka rubuta ra'ayinka da kuma abin da kake so a kawo maka a cikin wannan tasha.